A tsadar rayuwar na gaya ma shugabanninmu sun saka mu a cikin bala'i, sun saka mu a cikin masifa. To wannan tsadar rayuwa muna ce mata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina aikin a caɓa ne, amma har ga Allah muna fuskantar kalubale iri-iri da yawa. Awu nake yi, ina sai da kayan abinci, yau zan sai da shi farashi 1000, gobe za ka ga an ƙara naira 100, an ƙara naira 50. Yanayin tsadan farashin abubuwa da yanayin abu da aka ce abu yau naira 100 gobe kuma a ce maka 150. Kaɗan daga cikin al'umman gari kenan wanda suke magana a kan tsadar rayuwa. Halin da ake ciki na Najeriya yanzu na kan hauhawan farashi ya kai matuƙa. Wanda gaba ɗaya yanzu mutane sun riga sun hasala kuma abubuwa suna ƙara tsada. Gwamnati bata ce komai ba wani ɗaukan mataki da ake yi. Al'amura na ƙara taɓarɓarewa. Ga kaɗan daga cikin waɗanda aka samu aka yi hira da su